to abin da san wurin ki da haka suratul bakara tana cikin as-sab'u tiwa kuma shedan yana gudu ya bar gidan da ake karanta suratul bakara in kaga an karanta suratul bakara a gida shedanu su gudu ba to bai karatu ne bai iya ba ko ya iya karatu ga murya amma babu ikhlasi a cikin zuciyarsa amma da haka akwai tasirin karatun akwai tasirin mai karatu ko ya iya karatu ga sauti mai kyau ga ikhlasi amma akwai wadansu mawa akwai ababen da ke gayyato aljanu a gida to manya-manyan hotuna an zana hoton da kasuwa an ajiye kasu da shi to kasu ka kira aljanu ka kira aljanu duk ba suratul bakara ba suke qur'anin gaba ɗaya sai dan ya kama ta a gida dan kun gaito ko ana barin gida da karanta kazanta ma wani mutum suna aljanu ne aljanu suna bukatar inda kazanta take datti su kaga na gurin ma'aikata na mutum ya kira aljanu ne ko kuma ga kasar na gulofin da rashin kunya da rashin mutunci da tsaya ta kudu a ciki kaga na aljanu za su yi ko kuma kullum abin da mutum zai bude satellite ya kalli wannan tasha ya ga fasikanci ya kalli wannan tasha ya ga shekenci ya kalli wannan tasha ya ga wasanni ya kalli wannan ya ga kaza abin da zai gani kenan aljanu za su zo gida ko ka karanta suratul bakara amma ka dan rage wannan ka kasa in ba za ka iya dina ga wanda ki dan rage in ma ba za ka iya gaba ka dan rage ya kasance wato zikiri da halala da istighfari sun dauki kashi 80 zuwa 85 zuwa 90 cikin 100 to a hankali sai da cewa al'amura sun amma duk yadda mutum ya iya karatu duk yadda ya karanta in dai akwai abin da ke jawo aljanu na gidan ko ba abin da zai su an fahimta ko Allah shi ke sai Allah shi ne